watan namu na almajirai ya kama dama wannan hadari da ruwa ba zai hana komai ba wata kaice a babban magana ko babban sako kullun da malamai suke fada wurin maulidi shine haduwa dan annabi sallallahu alaihi wasallam to abin da ya tattara mu anan gaba daya ba wanda nan ba soyayya annabi ce ta kawo shi ba magana ingantacciya daga annabin sallallahu alaihi wasallam ana abin da ruwa ana ta ikhtilafi kan shin cewa maulidin ma ayi ko kan ayi wasu malamai suka ce ayi wasu suka ce kan ayi duk wanda yake shirya maulidi duk wanda yazo wajen Allah dan annabi to wallahi annabi na farin ciki ne annabi na farin ciki ne wanda dan annabi ne farin ciki da shi wallahi ba zai tabe ba duniya da lahira suke cewa Allah tabaraka wa ta'ala bai halicci halittar da yake kalla ba sai annabi annabi kadai Allah yake kalla shi ne ainihin muhalli na rahmar Allah shi Allah yake kalla duk abin da ba annabi ba sallallahu alaihi wasallama to za mu ce Allah ba ruwan sana'a kullu shi haka shi Tijjani ya faɗa a jawadir ma'ani yake cewa ga latifa zai gaya mana latifa an sai ce latifa wani sakakakken abu wani daddadan abu mai daɗi yake cewa al'umma ta sani Allah bai halittu wata halitta ba don zatinsa gaba ɗaya sai annabi ma'ana Allah bai halittu sama ko ƙasa ko al'arshi ko kursiyi ko mala'ika ko wani mutum ba don zatinsa sai annabi sallallahu alaihi wasallam annabi shi suke cewa sufaye masana Allah shi ne hijabin Allah in an ce hijabin Allah ya za a ka gane hijabin Allah annabi ba da ya isra'i aka tambaye shi ya Allah yake ya ce hijab ya gan shi ra'aituhu nura ko kuma hijabuhu hijabin Allah nuran haske ne Allah ba zai gani ba to wannan hijabin ahlin lahi sun ce shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya za a yi ka gane wanda ya ce suka ce gashi a cikin Qur'ani yana nan Allah da yake cewa wa ma ramaita id ramaita walakin Allah rama annabi shine ya dau abin jifa ya jifa ya dau tsakuwa ya jifa amma Allah ya ce ba annabi ne ba shine da zahirin magana ga ta karar alitafin Allah ba mai cire wannan annabi ya yi jifa Allah ya ce shi ya yi jifa kaga in baka gane me yake hijabin Allah ba anan za ka fahimta cewa annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne hijabi Allah ne ya yi ta bayan hijabinsa wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijab aw yursila rasulan fa yuhi bi idnihi ma yasha ma'ana Allah bai taba magana da wani ba sai a bayan hijabi ma'ana sai ta wasa da annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ba yadda za a yi wa mutum magana kai tsaye banda annabi shine suke cewa ya je gurin da wato inda ya je ganawa da Allah wurin da ba sama ba ba ƙasa ba ba gabas ba yamma ba kudu ba arewa gurin rafrafu aka ce kan ya cire takalmi ya taho da takalminsa annabi Musa bakin bishiya a ƙasa aka ce fa khala'na alayka innaka bil wadi muqaddas duwa to kenan ba wanda zai gaya maka annabi sai Allah ma'ana ba wanda ya san Allah sai annabi ba wanda ya san annabi sallallahu alaihi wasallama sai Allah wanda duk ya kuskura yake wa annabi wani gani gani kamar yadda na ji malam hafi ana ruwa ana dan jiyo shi kadan kadan cewar wanda duk yake ga wato annabi sallallahu alaihi wasallama bai kamata a mai girmama shi ba ko bai kamata a ce an zo an zauna nan dan shi ba to da matsala babba mu kamar yadda suke cewa ahlin lahi da fatikin annabi muke murna ba da ruhinsa ba ma'ana zakin jikinsa da shi ake murna na samuwarsa wanda suka ce wannan zatin jikin annabi sallallahu alaihi wasallama ba ruhin da ya kai shi ruhi kamar yadda muka sani ya fi jiki no Allah shi yake busawa kowa rai ma'ana sifa ce daga sifofin Allah yana daga cikin hadisan da annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa
malamai musamman na zahiri suka kasa ganewa mas'alar ruhin nan dama Allah yace muna cikin alqur'ani wa yas'alunaka 'anil ruh qul ruh min amri rabbi suna tambayeka ya rasulullah akan rai me rai ya rai yace gaya musu lamari ne da Allah ba wanda aka ba ilimin sanin rai sai yan kadan daga cikin halitta Allah to kenan rai wani sirri ne na Allah wani babban magana ne har sujjadar da mala'iku suka yi wa annabi Adam in an kula da kyau za a ga ba bayan an gama shi aka sai su yi masa sujjada ba Allah cewa falam ma sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin ma'ana ba jikin da aka gama aka sa su sujjada ba a'a sai da Allah ya busa masa rai ma'ana ya busa masa rai sannan shi yasa yake cewa suke cewa ahlul lahi wato da iblis ya kalli wannan ruhin ko hasken da yake cikin annabi Adam to da shi zai fara yi wa annabi Adam sujjada ana shi zai fara gaishe shi to matsalar iblis abin da ya kalla sai ya ga tabo sai ya ga kasa sai ya ga ruwa bai ga hakikanin abin da mala'iku suka gani ba shi kansa annabi Adam da suka bibiye suka zagaye shi suna ta kallon sa sai ya nemi ya ga abin shine Allah ya dawo masa da ainihin hasken annabi sallallahu alaihi wasallama to kamar yadda nace ruhin annabi sallallahu alaihi wasallama ba a ma san shi ba balle a ce a zo a yi maulidin jikin ake zance jikin da babu ruhin da ya kai shi to wanda ake magana duk yanzu taron da muke zamu ce an haifa annabi sallallahu alaihi wasallama wato a wannan wata mai albarka a sha biyu ga shi duk da shi ma malaman tarihi kansu suna da ikhtilafi amma magana mafi karfi shine daren da muke zama 11 kenan mu wayi gari 12 ko to wannan daren shine magana mafi karfi amma malamai kansu sun magangaru wasu sun ce farkon wata wasu sun ce ba ma watan ba duk gashi to almuhim in dai mun zauna ran yaushe aka haife shi Allah shi ya sani ma'ana date ne rana ba ikhtilafi shekara ba ikhtilafi cewa ran litinin aka haife shi ya fada da bakin sa shekara amul fi da aka haife shi ba musu ba ja shekarar giwaye da ake koya mana tun muna yara a makarantar islamiyya to kenan muna murna ne da samuwar jikin annabi sallallahu alaihi wasallam la gayu ba wani wannan ba to wannan jikin shine fa idan ka so shi ka zo irin wannan wurin inji mutane masu gani da ganin Allah suka ce haramun alaihin naru qalbun ahabba duk zuciyar da ta so annabi ka zo wurin nan dan annabi sallallahu alaihi wasallam ba dan wani abu ba to haramun ne wuta ta ce shi to wanda yake ga da matsala to kaga an masa uzuri bai uzuri ya je fahimtarsa amma inda kuskure yake ya ce zai aibata abin ko ya ce zai soki masu abin to wannan kullum malaman suna faɗa yana da ilimi ɗan ƙarami bai ke cikin cokali ban jima dalili saboda duk abu da aka ce ana saɓani a kai wannan ya ga kaza wannan yana ganin kaza wani ya zo ya ce dole sai nasa daidai wanda ba nasa ba dan wuta kaga ai mushkila wadiha jiddan mushkila a fili take karara sabon annabi da yawan su suna da fahimta daban-daban a abubuwa haka bata taba zuciyar su ba wannan yabi wannan sallah wannan yabi wannan sallah tabi'ai haka tabi'u tabi'in haka ma'ana salafus salih gaba dayan su haka suke imamu shafi'i ya ga abinda malamin sa imamu malik bai gani ba amma ba su yi faɗa ba yayi littafi ma da ake cewa ikhtilafu malikin wa shafi'i wanda ya tattara da abubuwan da imamu malik din shi ya ba shi dama ya ce ya je ya fahimta sa kuma ya je ya koya kaga kenan sabani a wurin malamai ado ne kuma sunan sa ma ƙarin ilimi a zaure abinda malamai suke cewa malamai sun ƙara wa juna ilimi inda kowa hadisi zai kawo ko aya ya fahimci abin da ya fahimta a ciki to kenan wannan shine abin da ake kira ƙara wa juna ilimi to garin ƙara wa juna ilimi wani ya dauna sai ya ce daga haka ba karatu to wannan kage
ba ma jahili malamai da suka kira shi ba in ma kace man mahaukaci ba kai kuskure ba eh ma kuskure ne ba kuskure ba saboda addinin nan da yawa annabi yace Allah ya bar abubuwa wato rahama gare shi to maulidi na ciki ya bar idan mu samu rahama Allah wanda ya fahimta alhamdulillah wanda ya fahimta bai fahimta ba muna taya shi addu'a sannan a ƙarshe ga malam gashiran sha'irai abinda zan karkare da shi cewa annabi sallallahu alaihi wasallama aikinsa da malamai suke haskawa da ya isa ka kalli waye annabi sallallahu alaihi wasallama shine misali da suke cewa kamar ne a yanzu a zo a samu gari na musulmi kamar a ce madina ta annabin sallallahu alaihi wasallama wani ya zo ya ce saƙon da ake kai na addinin annabi gaba ɗaya ba daidai ba ne ga wani addini zai samu karɓo ba zai karɓo to irin safa annabi ya zo da shi da ya zo shi kadai Allah ya aiko ba wanda ya san saƙon haka maka take suna inna wajadna aba'ana ma'ana suna gada addininsu da addinin iyayensu da addinin kakanninsu amma annabi sallallahu alaihi wasallama yace in za su sa rana a hannun dama su sa wata a hannun hagu su matsa masa sai ya canza ba zai canza ba karshe su suka canza kenan malaman tarihi suna nuna girman juya al'umma gaba ɗaya a matsayin mutum shi kadai wannan yana nufin risala yana nufin sako daga Allah yana nufin taimako da Allah da yake masa to a karshe gaba ɗaya na addu'a ga waɗanda suka shirya wannan taro mai albarka Allah ya saka musu da alkhairi kuma Allah ya maimaita mana kullu amin wa antum bi khairi wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh